A hankali so yake shiga, ƙarshe ya fi ƙarfin zuciya, ya tsarga ɓargo jinin jiki, dafin shi har cikin jijiya, ya sanya kama gagi har da kuka a idaniya. A so na shiga tsaka mai wuya, da ƙyar na kwace a kogiya, na ga duhu tsakar rana, al'ajabi a kan kaina, na rasa duk 'yancina. A so ban samu gata ba. So bai yi rana ba, ba za na sake ba, na daina. Kar ku tambaye ni dalili, domin a zuciya akwai ciwo. So kenan, so kenan. Na raba ka da Hafsa, na ga kana ce, to tun da ka ni ba zan ba malalaci yata ba. Dole za ka yi min aikin gona na shekara guda, kuma noman yayi kyau, to zan baka Hafsa. Amma matukar ba ta yi kyau ba, ba kai ba Hafsa. Ban taɓa noma ba tun da Allah ya halicce ni, amma in dai akan Hafsa ce, na yi ma alƙawari duk abin da ka ce in yi, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na yi shi. Cikin nutsuwa za ku ji labarina, wacce na so ta ba rabuwa, ta mini yankan kauna. Mun fara so kamar gaske, mun yi alkawarin nan take, dariya muke baya ke, ashe a zuciyar ta kwai sarki. Ta rikita ni, ta firgita ni, saura kaɗan ma in haukace. Alhamdulillahi, shekara ta zagayo, amfanin gona ya yi kyau, don haka yau zan cika maka alkawari na baka auren Hafsa. Masha Allah, Allah na gode maka, na godiya baba. A gaskiya yanzu ba zan iya auren Mamuda ba. Jibe shi fa yanda ya dawo, jibe fuskar shi fa yanda ya dawo kamar buri. Ni yanzu soyayyar Yarima ta riga ta mamaye min zuciyata. Ka duba wannan me yace rage ballantana ya bata. Kar ka manta ni ne magajin garin nan. Haba Hafsa, kin san ban taɓa yin noma ba, amma na zo na yi noma na tsawon shekara guda akan soyayyarki, akan abin aurenki. Amma yau ki dube ni ki ce min buri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin kamar almara, lauje cikin naɗi in kullura, ta ce wata na ce zara, ashe batun akwai kura, ta sanya zuciya ta ƙara, ta mai da ni tamkar shara. Turren gini turren zane, sai na ga abun kamar gaibu ne. Na rikice na firgice, na kasa gane baki